ba ta dar nai miki alkawar daɗi wuya kina a rai kin je ƙaunar ki ba zan gazawa ba. Da so ake ta yin komai masoya kina nan, haka da ke nake ta yin komai ni ban bari ko nan da nan. Kimin yi so kimin na alfarma kauna da so ki ɗanɗanan, ba za ni so kimin ni nisa ba da na faɗi ki so ya min ɗan ba. Asali da ke ne sabo idan da ke ni na fi jin daɗi, na kama so tun daren farko ganin ki kan sani nishaɗi, rashin ganin kirai babu daɗi farin ciki da ki na yi